na yi farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya bani dama in zo yau nan garin Tiliya domin in gane ku, domin in sadu da ku kamar yadda muke yin shi yanzu. Ku jagora na wannan yankin, mu tattauna da ku, mu gan zaman rayuwarku, mu gan halin da kuke ciki, mu gan irin matsalolin da kuke fuskanta, don mu iya sanin irin gudunmuwar da za mu kawo muku. Tiliya, kamar yadda mayar da prefe suka gai, yau da shekara kusan 5 kuna cikin matsalar rishin tsaro, sabili irin abin da yake wakana a yankin nan na yamma na ƙasar Tiliya. Sanin kowa ne irin wannan abu ya taso daga Mali, amma irin wannan matsalar ba ta tsaya wuri guda, tana ci gaba hatta kai ta iso mu nan, kuma ta mumu rauni, domin mayar da prefe sun zana irin wahala da mutane suke ciki sakamakon kashe-kashe da aka yi, wanda mun yi alhini da yawa, mun yi baƙin cikin irin abin da ya wakana. To na zo ne don muku jaje, na zo don muku ta'aziyya, na zo kuma don yi kira, saboda wannan al'amarin bayyada ma'anar komi. Yara su ɗauki makamai su yi amfani da su ba tare da suna da kowane guri, kowace bukata wanda suka gabatar, wanda ta nuna cewa akwai maganin da ake iya a yi mata. Abinda ban maso musamman irin wannan matsalar ta yi sanadiyar rabuwan kanun jama'a, su da suke raye tare tun da Allah ya halicce su. Zamantakewa tsakanin ƙabilu na wannan yankin ta tarihi ce, kuma zamantakewa alheri ne, amma yau da 'yan shekaru an fara samun matsaloli wanda in ba a yi al'akari ba za su haddasa rabuwan kai, za su haddasa kabilanci, za su haddasa kashe-kashe hiye da abin da aka gani. Shi yasa na zo in muku kiran cewa waɗannan mutane masu aika-aikan nan su ba wani addini gare su ba wata kabila ce gare su ba, suna yin abu cikin duhu, ba su san ma'anan shi ba. Kenan kar a bi tasu. Ina so ku karfafar da zamantakewa tsakaninku, domin ku tunkare su, ku fuskance su, ku ce musu wannan abin da kuke so ba zai samu ba. Nan mu kabilu na wannan yankin nan za mu ba ma juna hannu domin mu yaƙi duka mutumin da yake so ya raba kanunmu. Ku san da cewa ku uwan juna ne, mutane da suke zamne wuri guda babu abin da yake raba su. Ashe kenan a yi niyya wannan al'amari a tunkare shi ta yanda
za a ƙi irin sanadiyan da take kumshe da shi. Ku karfafa danƙon zumunci, ku ba juna hannu. Ina so in gaida duk ƙoƙarin da kuka nuna na ku kiyaye rabuwan kanunku. Ina so in jinjina masu jawonmu da aikin da suka yi. Ina so in jinjina ma duk mutane da suka sadakar da kansu, musamman ina ma Lieutenant Colonel Sharif Ahmed addu'a ta Allah sa ya futa, ta Allah ya bashi aljanna firdaus sakamakon kishi da ya nuna ma kasanmu. Sharif ya kamata ya yi ritaya, amma yake yana so ya zamna soji, saboda wannan lokacin ya ce ba lokacin da shi zai bar bindiga ya je ya yi kwana ba. Na ce mishi ni da kaina, wannan wurin da kake akwai hatsari. Ya ce saboda na san akwai hatsari ne nake so in tsaya domin in kare kasanmu, in kare kabilunmu, in kare zamantakewa tsakanin kabilunmu gaba daya, mu hana ma mutanen da suke so su raba kanunsu su iya yin haka. Kuma ya mutu a matsayin shahidi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya rahamshi duka abokanin shi da suka rasu tare da shi a cikin wannan faɗan. Abinda nake so in tabbatar muku da shi dangane da zaman lahiya da kwanciyar hankali, gwamnati za ta ci gaba da ƙara ƙoƙari na kwanciyar hankali ya tabbata. Kuna tune a da tiliya post militaire ne, yau kunga ya zan babban bariki na soji. An yi gine-gine, an yi wurin sabkan jirgi, an ƙara yawan soji da suke nan. Wannan domin mun san irin amsa ce da ta dace da wannan ƙalubalen da muke fuskanta yau, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari na mu kawo soji da yawa, kuma mu kawo su cikin mun ba su makamai da suka dace. Ku shaidu ne, kun ga makaman da soji suke da su yau ba su yi kama da makamai da suke da su a da. A da babu irin wannan kalubale, in ka tashi ka haura kumi za ka yawo ka je ko ina, inda ka ji ishirwa za ka sabka ka sha ruwa, ka ci abinci, ka ci gaba. Da zamanmu irin wannan yake, amma lokaci ya sake, mun fuskanci matsaloli sabi wanda ba mu san su ba. Maganinsu na farko shi da soji. Mun kawo soji, mun kawo su da yawa, mun ba su makamai, kuma muddin hakan zai kasance wajibi ne za mu yi shi. Wannan abin da nake so in gaya muku. Banda wannan kuma ina ƙara kira da waɗannan mutanen da suka ɗauki makamai, kamar yadda nake kai musu wannan saƙon kullum, su yi nazari su gani. Yau shekara da shekaru suke cikin wannan al'amari, amma ba mu gan suka ƙaru da shi ba. Kenan duk cikinku wanda yake da ɗa ko ɗan uwa wanda ya shiga wannan hanyar tabbacewa,
mai maras ma'ana ya isa mishi da saƙon cewa ina ne za ka, mine ne kace so. Saboda haka na tara yau da kusan wata biyu mutane wakilan jama'a na jihar Tawa gaba daya, na jihar Doso, da jihar Tilaberi, wanda wannan matsalan duka gaba daya ta dame su. Sarakan gargajiya da prefet da gouverneur da maire da député da duk ilahirin mutum mai faɗi a shi mun tara su zauren shawara can ne muka ce musu mu daina kwana mu tashi waɗannan mutanen da suka ɓace mu je mu farauto su mu mai da su hanya. Wannan aikin mun fara shi kuma insha Allahu za mu yi nasara. Kenan ina kiran kowanninku da yake da ɗan uwa ya isa mishi da kiran wanda ni na yi na wannan aikin bai da ma'ana, ba zai kai ko ina ba, kenan a fasa shi. Kuma insha Allahu ba za mu yi kwana ba, za mu nemi hanya irin wannan. Amma muna neman wannan hanyar kuma za mu ƙara yawan soshi, za mu ƙara kayan aikinsu ta yadda insha Allahu mu tabbatar karewa ga jama'a. Kuma irin abin da aka shaida ikinawan da bakorat da sauran wurare inda aka kawo irin wannan mugun hari ba za a ƙara yin su ba insha Allahu. Kenan ina kira gare ku wakilan ƙabilu, ku yi shawara tsakaninku, ku yi shawara, ku nemi hanya ta a kan wa'annan mutanen cikin ruwan sanyi. Amma mu abinda yake wajibi gare mu shine mu tabbatar da mun kawo soji da yawa, mun ba su horon da ya dace, mun ba su makamai domin su iya kare kasa, kuma hakan za a yi shi insha Allah. Na turari irin bukatu da prefet ya gabatar dangane da zaman lahiya, na ba shi amsa cikin wannan maganan da na yi. Abinda ya shahi makarantu, domin ƙasa in babu ilimi babu ƙasa. Chez le préfet, matsalan makarantu a daji a ƙasanmu irin wannan pastoral, akwai magani biyu da za mu yi amfani da su ran da muka kare da matsalar tsaro, kuma ba da bata lokaci ba insha Allah za mu yi nasara. Wannan matsalar za mu mance da ita, mu shiga aikin ginin ƙasa insha Allah. Abin da ya shahi ilimi, kun ga ƙasar Tiliya makaranta 50 gare ku, ba su kazance ba su yawa ba. Ni daga taskar nake, mutanen adadin mutanen taskar irin na Tiliya ne, amma fadin taskar yahi na Tiliya. Amma makaranta hal 100 guda da wani abu muke da su. Yanzu kun san nawa muka mai da su makarantu 5, manya da 'yan ƙananan kaɗan ban san adadin su ba, amma ba sa kai 10. Nan ma on va faire la même opération. Duk yankin da ya kamata, maimakon a bar kowane rijiya, duk inda chef de tribu a mishi makaranta, babu yara, wurin yana da nisa, mushen ya ta yi baya aiki, za mu haɗa su, mu yi gidaje na zamani, mu musu wurin kwana, wurin mu kula da su, duk abin da ya shahi rayuwarsu.
wannan ne tsari sabo da na zo da shi kuma za mu aiwatar insha Allah. 'yan mata su ma za mu musu wurin kwana nan tiliya, za mu ma 'yan mata na sai ishe wurin kwana za mu kula da su. za mu fara da 'yan mata tana yiwa har samarin ma za mu musu insha Allah, amma da 'yan mata za mu fara. na shurari kokinku dangane da a muku lise, in ba mu da malaman makaranta isassu wanda suka kure ko an yi lise bai da amfani, kenan za mu yi nazari. amma yarinya daga tiliya ta tashi ta je cintabaradan ta rasa inda ta tsugunna, wannan zance a cikin shekara guda biyu zai kare, saboda cintabaradan za mu musu interna, za mu kula da su. yarinya in ta tashi daga tiliya za ta samu gida na gwamnati da gado da abinci da abin da za ta sha da kare lahiyarta, duka za su tabbata insha Allah cikin tsarin da muke yi a watanni da suke gabanmu. za ne kiran wani babban taro na duk masu iya taimaka mu, kuma suna da yawa, na san da haka za mu samu kudaden da ya kamata domin mu yi interna na 'yan mata. amma a wurare irin wannan ba 'yan mata kaɗai ba ne ya kamata, amma interna har da 'yan mazan za mu musu insha Allahu. za mu ba da umarni kuma za mu yi aikin wannan gadan-gadan da yardan Allah. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre de la Santé, kun shurari kokensu dangane da ƙasar tiliya kaf gudan ƙasa babu sage femme. wannan bai kamata ba, ya kamata a kawo sage femme ɗaya, ako sage femme har biyu, sa'an nan za mu ci gaba insha Allah. ministre de la Santé ya ce maka monsieur le préfet, ambulance insha Allah wa sati biyu za a kawo muku ita. muna da labarin an yi gobaran daji diya, kuma an rasa ciyawa diya, kenan akwai matsala ta abincin jama'a, saboda mutum da yawa, kuka ce mun mutane da yawa suka bar wuraren su yau sun shiga wani yanayi na suna neman inda suka tsuguna. beaucoup de problèmes humanitaires, par conséquent za mu kula da haka insha Allah. vous nous donnerez les chiffres précis, les localisations précises, et nous allons prendre ça en charge en relation avec le dispositif du système humanitaire international et nos propres moyens. d'ici là, abin da nake so ku sani shine yau zancen da nake muku, mun sayi hatsi, abin da ya shahi gwamnati, da za mu fara sai da shi rahusa daga fevrier mars hal mu kai september insha Allah. muna da su sun shiga magazin na opvn duka a ko'ina. yanzu muka yi oda na a kawo abincin busashe, shi ma ina tare da minister de l'élevage, kafin wata guda a ko'ina insha Allah za mu kawo abinci na busashe a sai da shi rahusa, shi ma insha Allah. kenan mun rigaye mun ɗauki irin wannan matakan daidai gwargwado da yardan Allah. matsalan ruwa da sauransu duka mun zo ne don mu shurare ku, don mu san abin da ya kamata a muku da gaugawa, mu rubuta shi kuma mu je mu ba da umarni don a biya muku bukata. jama'a 'yan uwa mutanen tiliya, Allah ya muku albarka. kun rike mu wannan yankin yana da hatsari. yau kuna cikin halin kalubala mai tsanani, amma ina sake kira gare ku, ina ƙara kira gare ku, kar masu so su watsar da ƙasanmu su yi nasara. me zai hana su yi nasara? ku haɗa kanunku da bugashe
da hilani da laraba da sauran ƙabilu na wannan yankin uwan juna kuke, uwan juna kuke, kusan da haka. Wannan iblishin da ya ratsa shekarun nan da suka gabata, Allah ya kai shi nisa, ya la'anta shi, ya kai shi nisa, zamantakewa ku ta koma yadda take da. Shi ne ƙarhinku, ku sani, domin in aka shiga irin wannan matsalolin kuma aka ce sai da fansa babu yahewa, wallahi ana shiga hatsari, ana shiga babban hatsari. Abinda ya gabata ba komi ba ne, kenan a kiyaye abinda yake gaba. Gaba yana cikin haɗuwan kanmu, shine kiran da na zo in muku. Na yi imanin da za ku karbi wannan kiran, amma mu gwamnati aikinmu mu kawo kwanciyar hankali kuma mu tabbatar da zaman lahiya. Wannan yana rataye ga wuyanmu, amma muna so mu dogara bisan ku, domin kuma ra'ayin naku ya zan ra'ayin sulhu, ra'ayin yahema juna, ra'ayin abin da yake gabanmu tare za mu tunkare shi, amma ba cikin kanunmu suna rabe. Wannan ne jawabin da na so muku uwa. Allah ya muku albarka, Allah ya ma komite de la paix albarka. Kokarin da kuke yi mun san da shi, Allah ya baku nasara wannan kyakkyawar niyyar da kuka yi na ku kare lahiyar jama'a. Na gode.